Assalamu alaikum ya barkamu da sake cikin sabon shirin mu na Mr. Property. A yau shirin mu zai tabo yadda zaka sa Toslog, wato yadda mutum ko ya taba touching screen ɗinka ba zai aiki ba. Kuma wannan hanya mai sauki ce ta hanyar wani application mai suna Toslog gashi nan. Za mu aje muku link ɗin shi a description. Sannan kuma za ku iya downloading shi a Google Play Store. Mun gode. Wannan abin yana aiki ne ta yadda idan wani yana son amfani da wayarsa kawai amma za ka sa Toslog ɗin. Bayan ka sa Toslog to ko yayi ya taɓa ka yayi wani abu ba za ta yi ba. Mun gode. Kafin mu je zuwa ga darasin muna roƙon da idan kai sabon zuwa ne a wannan tashar ta mu albarka wato Mr. Prof TV, to ku daure kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ka daura su. Mun gode. Sai mu je zuwa ga darasin Toslog. Bayan ka shigo kamar haka zai nuna ma kamar haka, wato sai ka taba transparent status bar. Bayan ka taba shi shikenan ka gama ka cike wannan makin. Sai kuma ga wani wuri nan wajen da aka rubuta Toslog information a sama, gashi na an sa start amma kuma rubutun bayan nuna sosai. Sai ka taba start din. Bayan ka taba start din sai ka fito. Bayan ka fito sai ka zo tosin ɗinka gashi nan Toslog screen is running. Sai ka taba padlock ɗin nan wanda aka kulle. Bayan ka taba gashi nan Toslog activated, gashi nan ko ka taba tosin baya komai gashi nan, amma idan ka jawo sai yana yi. Amma kawai gashi nan ko ka fito ba zai ba gashi nan, amma za ka iya danna home button gashi nan, za ka iya kuma taba recent, amma kuma ba za ka iya zuwa ko ina ba. Gashi nan kamar dai da gani gashi nan haka iya haka kawai zai tsaya ba za ka iya zuwa ko ina ba cikin waya. Gashi nan da wannan muka ce mun kawo ƙarshen darasin mu na Mr. Prof TV na yau. To muna roƙon da kafin mu je zuwa ga darasin mu, to da Allah akwai mana like ku share da wannan video domin su karu. Mun gode. Sa'annan kuma muna gabatar muku da Madness Comedy don wanda muke yi kuma wanda muke azawa ta shiga tamu wato Mr. Prof TV mai albarka. To muna roƙon da ku yi mana subscribing dai domin samun Madness Comedy more funny than you think, wato comedy ne masu ban dariya. Kuma mun fara sake series, ku na ce za mu fara sake series ranar Atomic mai zuwa ranar Monday za mu fara sake series. To a lokacin da muka fara sake series za ku ga wato sunan series ɗin Cakwakiyar Zallo. Idan kuka shiga gaskiya abu yana da ƙayatarwa sosai. Nan muka kawo ƙarshen darasin mu na Mr. Prof TV. Idan ka ji wannan daɗin wannan bidiyon to kai mana like ka share da wasu faru. Mun gode. Mr. Prof TV. Kuma za ka iya ɗiga abin sai za ka jawo sama. Bayan ka jawo sama sai ka taɓa padlock ɗin nan wanda ke buɗe. Bayan ka taɓa Toslog da activated, gashi nan kun gani, gashi nan za ka iya cire shi cikin sauƙi gashi nan, amma kuma gashi nan dai